wannan abacan nan da ku aka sa ku kuke zagin shi to yanzu he is the father of the nation bayan Sardauna da Murtala yes kaje ka duba ka gani kowane bangare ya riga ya dasa kuma alhamdulillah wayamkuruna wayamkurullah yanzu an zo an saki al-Mustafa jiya katsam sai gashi a labaran duniya na dukkan tashoshin talbijin cewa sojoji sun ce al-Mustafa yana nan a sojan shi har yanzu aha dama abinda suke tsoro kenan abinda suke tsoro kenan yana nan a sojan shi suka ce ba su kore shi ba ba su kore shi ba to in kuma kaga al-Mustafa to kaga abacha chicken carbon copy ne na abacha inde al-Mustafa of course it's a carbon copy dan haka